ya kake ganin za a yi to? Za ka ce ba wani lai. Wai inda muka karɓa fa, kana gani kuɗin duk a madara ya ƙare. Ka fi kowa cin kuɗin fa, kana gani fa. Ka fi sabilillahi, karama fi sabilillahi. Taimaka mana da majiri sadaka. Ka fi sabilillahi, karama fi sabilillahi. Taimaka mana da majiri sadaka. Da Allah ga wannan dan bawa almajirin cin gaicin kamfana. Muhammad Rai, ka ga wani yaro da kuɗi? Run.